شر ما خلق يا ربي اللهم إني أعوذ بك من شر حاسد إذا حسد حسبنا الله ونعم الوكيل komi garafana ya ka zauwa mu gane ita ɗaukaka ga Allah take dan mu gane shi lokaci abokin tafiya mu gane wasu sun kira ni sun ce wai sun tsane ni ko kun tsane ni son ku yana nan gare ni kun san akwai dubu na masoya gare ni Allah ya wanke zuciya ta san babu muni na fi son na sa masoya na cikin sukuni Allahu rabbana ga roƙo gare ni kushe da hasada rabbi tsare gare ni samman mahasada rabbi buɗe gare ni wasu sai suna ta yin sammu zuwa gare ni ɗibin su kai kuma wani gata gare ni ko sahabi Allah da manzo gare ni tambaya nake biyarsa wai kun tsane ni ina girmama ku amma ku kun tsane ni ko kun tsane ni son ku yana nan gare ni fatan alkhairi kullum a zuwa gare ku kai hankuri sahabi kane ne gare ku sannan sahabi ai kuma da ne gare ku ko kun tsane ni dai ne dan uwan ku sahabi Umar dai dan kasar ku sannan sahabi Umar ne dan shahar ku kuma dai sahabi Umar ne dan garin ku na yo kiran masoya na ku zo mu cashe ku sherawa lalle dan adamu akwai mugun hali gare shi bakin shi dariya kullum in ka gane shi amma dai can a zuciya mugun hali gare shi kuma dai hasada da kyashi na nan gare shi Allah ya bani baiwa sai kuna ta kishi tsarin da ni da kowa Allah ya yi shi ban ce ku so ni ba amma kar ku ki ni baiwar da akara Allah ne ya bani in za ka sha da Allah to sai ka ki ni hanyar abinci na waka Allah ya bani ba ni na baiwa kaina ba idan kun gane kowa da inda Allah ya yi mai abinci wasu kasuwanci nan ne za su cin abinci wasu ko da kwadigo suka nema abinci wasu ko da dargane suka nema abin